Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi ya yi gargaɗi a kan kawo wa shirin zaman lafiya a Katsina barazana. Sheikh Gumi ya shahara wajen kiraye-kirayen sasanci da 'yan bindiga a matsayin hanya mafi ɗorewa don kawo ƙarshen matsalar. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya sake nanata wannan matsayi bayan zaman tattaunawa da aka gudanar a wasu yankuna na jihar 'yan makonnin da suka wuce. A ranar Asabar 13 ga watan Satumba, wasu fitattun shugabannin 'yan bindiga da hukumomi ke nema ruwa a jallo sun bayyana a tattaunawar zaman lafiya a Matazu da Faskari. Sheikh Gumi ya ce irin wannan matakin da aka ɗauka a ƙaramar hukumar Sabuwa yana da matuƙar muhimmanci wajen ɗorewar zaman lafiya. Sannan ya buƙaci jami'an tsaro da shugabannin gargajiya da su guji duk wani abu da zai rusa wannan sabuwar fahimta tsakanin 'yan ta'adda da jama'a. Sannan malamin ya buƙaci gwamnati da ta yi amfani da tsarin sake janyo hankalin masu ɗauke da makamai kamar yadda aka yi da tsofaffin 'yan Arewa Neja Delta. Sannan ya ce alhamdulillah mun samu labarin cewa a yau ƙaramar hukumar Sabuwa ta ƙulla zaman sulhu da 'yan bindiga da ke cikin dazuka don tabbatar da zaman lafiya a dukkanin yankin. Sannan Sheikh Ahmad Gumi ya yi addu'a kan masu ƙoƙarin rura wutar rikicin sannan tsakanin mazauna sassa daban-daban da 'yan ta'adda. A cewarsa masu hura wutar yaƙi, ya Allah ya dakushe su kuma jama'ai su guji ɓata wannan sulhu har a koyar da su zaman lafiya kamar yadda aka yi wa 'yan bindigar Neja Delta. Allah ya kawo mana zaman lafiya, amin. Sannan kalaman fitaccen malamin sun janyo cece-kuce a tsakanin masu bibiyar shafinsa, inda wasu ke ganin kamar yana goyon bayan abin da 'yan ta'addan ke aikatawa. Wasu kuma na ganin cewa gazawar gwamnati ce ta sanya jama'a suka fara nemo mafita domin su samu sauƙin kashe su da ake yi ba dare ba rana.